Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman, wato shirin da zai kawo muku akan al'amuran da ya shafi tsaro a wannan jiha tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Za mu tattauna ne da kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, wato Hayatu Usman PSC daga nan jihar Gombe. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci. To barka, sannan ku ina muku da zuwa wannan headquarter ta rundunar 'yan sanda ta wannan jiha ta Gombe. To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so ka gabatar da kanka? Ni sunana kamar yadda ka riga ka faɗa, sunana Hayatu Usman PSC, ni ne kwamishinan 'yan sanda na 22 a wannan jiha ta Gombe. Kuma yau cikin ikon Allah ina da shekara guda akan wannan kujera ta kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha. Ko da yake kafin in kai ga wannan matsayi na taɓa kasancewa a matsayi na muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha a sashen ainihin manyan ayyuka, wato operations, har kuma lokacin da Allah ya ƙaddara cikin yardarsa na samu ɗaukaka ƙarin girma na promotion zuwa commissioner of police, kuma cikin yardarsa da hukuncinsa ya ƙaddara aka bani ainihin jagorancin wannan runduna a matsayi na cikakken kwamishinan 'yan sanda. To masha Allah, ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so kaɗan bayyana musu kaɗan daga cikin nasarori da wannan rundunar 'yan sanda ta samu tun daga lokacin da ka kama aiki, ko mu ce lokacin da ka shigo wannan ofishi. Masha Allah. Nasarorin suna da yawa, amma dai babban nasara a nan wurin ita ce, ɗaya daga cikinsu shine zaman lafiya. Duk abin da muke yi, ƙoƙarin da muke ta yi ya kasance shine dai mu ga cewar jiha ta zauna lafiya, kuma cikin yardarsa in Allah da jiha tana zaune lafiya, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Abu na biyu shine mun yi ƙoƙarin ainihin mu matsa kusa da jama'a yadda al'umma za ta fahimce mu, saboda su muke wa aiki. Kuma cikin ikon Allah mun yi nasara, sun fahimce mu, domin ainihin zaman lafiyan da muke jin daɗi, muke tunƙaho da shi, muke alfahari da shi a jihar, ya faru ne saboda ainihin yadda da kuma haɗin kai da jama'a suke bamu na wannan jiha. To nasarorin suna da yawa gaskiya. Kamar yadda na faɗa ma, tunda ni ba baƙo bane ba a jihar, kuma ɓangaren da na riƙe kafin Allah ya kawo ni akan wannan kujera, ɓangare ne wanda yake duk abin da yake ya shafi jihar wannan, abin da ya shafi tsaronta a ofis ɗina yake, wato DC operations. Saboda haka Allah ya riga ba ni sanin waɗannan abubuwan, kusan shekara 2 ina riƙe da wannan ofis ɗin. To saboda haka illa da na samu ɗorawa ne, kuma na gyara iya bakin ƙoƙarina tare da haɗin kan jama'ar wannan jiha. Sun ba mu haɗin kai, shi yasa muka yi nasara a yanda take. Muka ƙara, muka tabbatar cewa wannan zaman lafiyar da aka santa da ita ba mu bar shi ya taɓarɓare ba. Kuma in fact shine dai nasarar da zan faɗa, zaman lafiya da jihar take tare da shi, take jin abin nan ake ta magana, kuma har ta zama abin alfahari. Mu bar shi ya taɓarɓare ba tare da haɗin kan gwamnati, domin gwamnati ita ce ƙashin bayan komai, ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya dan Majan Gombe, da kuma tare da sauran ainihin abokan aikin mu na wasu rundunonin na tsaro. Shine abun alfahari na, kuma shine nasarar da muka yi. To masha Allah, ranka ya daɗe, duba da ganin cewa rundunar 'yan sanda tana iya ƙoƙarinta, duba da ganin cewa ta jawo hankalin kan matasa, domin duba da in aka yi la'akari da duk wani abun da zaka ga barna ko kuma wani abun tashe-tashen hankula, zaka ga matasanmu suna gaba-gaba a ciki. So shin wani irin mataki za mu ce rundunar 'yan sanda za ta ɗauka, ko kuma za ta ba ma matasanmu shawara a wannan ɓangaren? To lokacin da nake aiki, na lura tun ina DC, na gano cewar na daidai ba inda ake samun matsaloli amma jihar gaba ɗaya kamar cikin garin Gombe. Kuma matsalolin nan da ake samu ba wani abu ne ba, matasa ne kamar irin 'yan kalare ɗinnan da suke tada mutane hankali, wanda yake faɗa ne kamar daba-daba ce da wannan unguwa da wannan. Shi ya ɓata wa ainihin shine ainihin abin da na fara fuskanta, kuma dama na san da shi.
kuma cikin iko Allah mun gano cewa yawancin su ma masu yin da wuya ma ka samu ɗan shekara 25. Yawancin su za ga shekara har za ga ma akwai za ga yan shekara 14 ma wanda yake ba haka aka so ba. To na zo da wata hikima na ga cewar ta yaya mu gano ainihin su wane ne ma shugabannin su, menene dalilin da yasa suke waɗannan abubuwa. To cikin iko Allah dai Allah ya kaddara har muka yi nasara muka jawo su a jikinmu. Mun iya bakin ƙoƙarinmu a yanda na so a ce a yanzu a ce babu irin waɗannan abubuwan sun riga matuƙa, kusan ma za ka ce kashi 90 sai dai ka san tunanin kowa ba zai zo ɗaya ba, wani yana jin magana wani baya jin magana. To amma a gaskiya a yanda muka sami yanda abin nan state ɗin yake a yanzu, ko da za ka bincika ka tambaya cikin al'umma wannan jihar, in Allah da abin da na faɗa ma za ka tabbatar cewa hakan ne, abin ya ragu matuƙa sosai. Kuma ba da wani abu ne, saboda mun gano su mun jawo su a jikinmu kuma sun yarda mun ba su iya bakin, kamar su wanda su Alhaji Aliyu ɗin nan da akwai su suka jawo mana bayan Allah nan a jikinsu kuma suka yarda za su taimaka a canja, a ba su training, a horar da su hanyoyi na abin nan sana'o'i, kuma a nuna musu cewa waɗannan abubuwan da suke ba harka ce, ba hanya ce ta rayuwa da yake haka aka so ba. Al'umma iyaye ma ba su haife su akan cewa za su zama irin waɗannan mutanen ba, amma yau da gobe ta mu'amala da ake yi tsakanin abokai da sauran abin nan shi ya canja su suka koma cikin irin waɗannan abubuwan. Kuma na yi imanin cewa ban yanke imanin cewa ba za su daina waɗannan abubuwan ba, shi yasa na rungume su, domin na tabbatar cewa za su saurara kuma za su bi, za su daina din. Kuma alhamdulillah da yawa daga cikin su, da yawa kashi 100 daga cikin irin waɗannan abubuwan da muka samu, wallahi tallahi mun samu ci gaba kashi 90, kashi 90 cikin 100. Kuma muna ta ƙoƙari, domin ba maganar ka dinga kama ana ta kai su ana ta abin nan din nan ba, mu gano ma menene ma dalilin da yasa suke waɗannan abubuwa. Kamar mu'amala da ƙwayoyi yana ɗaya daga ciki, akwai kuma abokai na banza, yana abin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa waɗannan abubuwan. Kuma mun yi ƙoƙari, kuma mun jawo su, 'ya'ya ne, ƙanne ne da sauransu, mutane ne kamar kowa, kuma mun iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma alhamdulillah ina alfahari cewa da yawa daga cikinsu sun daina irin waɗannan abubuwan. Illa abin da ya rage mana kawai inda nake ɗan samun wannan, kuma na tabbata ita ma gwamnati na bakin ƙoƙarinta da sauran al'umma, na so a ce an shigo da yawa yanda yake yaran nan yanda muka rinka nuna musu cewar a shirye muke mu tabbatar cewar an gyara musu rayuwarsu, an saita su. To ka san abin sai a hankali. Na so a ce mutane da koma su wane ne an fito a yanda muka to an sako an shigo cikin harkar. Idan aka abin nan ɗinsu a shigo a taimaka musu, mai training ɗinsu, a samu musu sana'o'i kamar yadda anan suka rinka yi a nan headquarter ɗinmu, har aka yaye wasu daga cikinsu. Zan iya tunawa har iyayen wasu daga cikinsu sun biyo aka ba su certificate a gaban iyayen, kuma suka yi godiya. A nan suka gwargwada wasu abubuwa, irin abubuwan da aka koya musu, wanda yake ko ni in za ka ajiye ni a cikin sati 2 ba zan iya ba, amma cikin ikon Allah suka zo sun bani mamaki. Ina son dai in jawo hankalinsu, su yaran waɗannan wajen matasa masu, dan za ka ga cewa kusan duk masu laifin da ake kawo mana ba ma sai aikin kalara ba, abin da ya shafi sata, kwatar waya, wanda yake kaga ka zo ka karɓi abu da ƙarfi, ka sa ka wani bawan Allah ka zo ka tare shi da wuka da adda ka ce baka abu ko kuma ka kashe shi, kaga wannan kamar fashi ne. Su kuma ba su sani ba, ɗauka suke kamar wani abin nan ne. To za ka ga duk masu yin waɗannan abubuwan, wallahi ina tabbatar ma da wuya ma ka ga ɗan shekara 25, 17, 16, 20, 19, da wuya ma ka ga ɗan 20. To abin har ta kai ga ana samun 'yan shekara 16, 15. To kaga waɗannan ɗin suna koyi ne da abin da suka ji waɗannan sai. To ya kamata matasan mu su gane cewar waɗannan abubuwan duk da suke yi ba hanya ce ba wadda ta dace. Laifi ne ba ƙarami, babba ne. Akwai sana'o'i da idan mutum ya sa kan shi, ba sai ka sana'a ba sai da wani jari mai yawa ba. Akwai wanda muke gani suna tura wheelbarrow da tare da suna sai da yalo da su rake ɗin nan, ba abin kunya ba ne ba. Kuma a hakan za ga cewar wasu su baƙi ne, wasu 'yan jihar ne, wasu daga ƙauyuka suke, kuma suna da iyalai. A hakan suke riƙe da iyalansu da mahaifansu, suna taimakawa rayuwarsu. Saboda haka
ya kamata waɗannan abubuwan da suke su daina, ba hanya ce ba, kada su fatan su dawoma a cikin wannan abin nan dai. Su ma suna son su zama nagari, wata rana a ce har Allah ya ba su ma yau a ce sun yi aure, su ma sun kafa zuri'a, sun shimfiɗa zuri'a irin tasu. Ba wanda yake son, ba ma son irin abin da suke. Ya kamata su kiyaye shaye-shaye da sace-sacen waɗanda da dukkan aikata wasu laifuffuka waɗanda suke ba shi ne aka yi tsammani za su yi ba. So ranka ya daɗe, duba da ganin cewa yanda hukumar 'yan sanda take iya ƙoƙarinta, duba da ganin cewa an zauna lafiya a ƙasa baki ɗaya ko kuma ce zuwa jiha har gundumomi. So wani irin nasara rundunar 'yan sanda ta samu duba da ganin yadda ake samun matsaloli tsakanin manoma da makiyaya a wannan jiha tamu ta Gombe? Masha Allah. Wato shi in ka duba duk shekara ana samun irin waɗannan abubuwa. Tsakanin manomi da makiyayi dama kamar yadda nake faɗa 'yan uwan juna ne. To amma kuma a cikin harkar akan samu saɓani. Wannan shekara a gaskiya tun zaman da na yi dai ban samu matsala irin wannan shekarar ba. Shekarar da ta wuce abin ya zo da sauƙi saboda akwai kwamiti da gwamnati ta kafa ƙarƙashin kwamishinan ayyukan gona, ina tsammani da dai sauran makarraban gwamnati, wanda yake daga gwamnatin jiha ma an zo an karkafa shi a ainihin ƙananan hukumomi, mataki na ƙananan hukumomi, kuma an samu sauƙin abu. To amma wannan karan sai muka ga cewar yawan shanun da makiyayan abin ni dai na daɗe ban ga irin waɗannan abubuwa. Yawan nasu ya ɓaci, ta ko ina shigowa ake yi, kuma ba su yi haƙuri ba irin su bari ma manoma su adana kayansu tun ma amfanin gonan yana tsaye ma suka fara shigowa. To mun samu matsaloli a wurare kamar su irin Funakaye, Kwami local government, Yamaltu Deba, a nan ne ma aka ɗan sami asarar ina ga rayuka ko mutum ɗaya ne zuwa biyu haka, da kuma ɓangaren Akko local government su ma nan wajen an ɗan samu, kuma da wani ɓangare na ina tsammanin ko Billiri ne, wanda yake shi yau ne ma na fara ji, amma har yanzu dai ban tabbatar ba tukuna, ina da jira. An kira ni an faɗa min cewa da wani abu yana ɗan faruwa tsakanin manoma da makiyaya a nan. So abin da ke faruwa mun iya baki wannan kwamitin mun yi amfani da shi, kuma na yi hasashen, don a matsayinka na shugaba akwai abubuwan da yanda yanayin zamani yake tafiya, ka ji a wani wuri abu ya faru, kuma misali wajen makwabta ne, akwai makwabtaka tsakaninka da inda abin ya faru, to kai ma kama sai ka yi tunani yadda za ka, domin zai iya shigowa wurinka. To ni kamar ma na san da hakan, cikin iko Allah tun kafin ma a fara noma na kira area commanders ina da DPOs ina gaba ɗaya, ba sau ɗaya ba sau biyu mun zauna, kuma na ci gaba da kiransu a cewar ga irin abubuwan da za ku yi a waɗannan kwamitocin, ku rinka jan su a jiki, ku tabbatar kuna tare da su duk inda kuka je akwai matsala irin waɗannan abubuwan, a samu wannan kwamitocin wanda yake akwai shugabannin al'ummomi na manoman da na Fulani su makiyayan, da ce a amfani da waɗannan abubuwan. In ba ta ɓaci ba ma sa amfani da ƙarfi, domin aka yi amfani da ƙarfin wani lokacin sai ga cewar abin da bai kawo ba sai ya zo ya jawo ƙarshen ta a ƙara a sami asarar rayuka da ma ɓanna ta dukiyoyi haka. To wannan ɗin shine ba ma so, kuma cikin iko Allah mun saka mun ƙyale a hakan ake ta tafiya. An samu matsalar waɗannan committees ɗin suna nan, haka za a runguɗa a tafi a je a sasanta a tabbatar cewa an warware waɗannan. To sai dai kamar yadda na kawo maka, ba ko ina ne ake samun mutane wanda yake masu jin magana 100% ba. Sai ka samu ɓara gurbi wanda yana su shi so ma yake a rigimar. To amma dai cikin ikon Allah ba kamar sauran wasu wuraren ba. Cikin ikon Allah muna ta bakin ƙoƙarin mu ga cewa dai ba a samu asarar rayuka ba. Ko wurin da aka samu matsala a annan Kuri ɗin nan wadda take ƙarƙashin Deba ɗin nan, ko kuma Yamaltu Deba local government, da wurare daidai kamar akwai Lano shine wannan daga baya nan. Duk ba wasu abubuwa bane illa kawai na kamar shi Kuri matasa ne wanda yake ba ma makiyaya ba ne, ba komai ne, yara ne 'yan ta'adda kawai suka je suka shiga kasuwa, kawai suka fara bugun mutane suna neman za su yi sata haka. Duba da ganin cewa kuma mutane suna ta zargin kaman ko makiyaya ne suka shiga wannan. Ba makiyaya bane ba, Allah ya sani mun ma kama su. A jiya ma nan suna gabana, kuma na ce a je a kai su kotu. Mutum 6 ne, amma akwai shugabansu ma wanda yake shine ma ya leading ɗinsu. An kama shi ta hanyar shi kuma ya faɗi sauran, amma wasu daga cikin sun gudu. Amma dai waɗanda muke tare da su da wanda akwai wanda ma yana cikin wanda aka ji ya ciwo an zo min da shi, an gama bincike na sai a kai su kotu.
akwai can wajen Lano din wannan shi kuma wannan kaga rashin haƙuri ne na matasa da sun haƙura don cikin wanda aka harba har Allah ya daga ƙarshe ya rasa ransa ai DPO din ma ya rike shi yana cewa kar ku je waɗannan abubuwan tunda mun riga mun zo ku ban mu da kwamiti za a zamana su kuma suka dinga cewa su sai sun je a yanda a DPO ya ga mu kuma da suka bi su suka ga an takura musu kuma suka rinka harbi da kibiya wataƙila ko so suke su kare kansu ko kuma dai wa ya sani dai da process da aka ji wa mutum 3 ciwo da kibiya shi wannan aka same shi a ciki Allah ya kaddara kuma ita ce sanadin abin nan dinsa Allah ya masa rasuwa a asibiti bayan an kai shi asibiti ana ba shi abin nan da rasu. So ranka ya daɗe daga ƙarshe ko mu ce gaba ta kusa da ta ƙarshe shin ya matsayar hukumar 'yan sanda gami da bayar da beli ga wanda ake tuhuma da laifi ko kuma wanda aka same shi ba shi da laifi? To, ai ba ma ni ba ma shi kan shi Inspector General na rundunar 'yan sanda ta Najeriya gaba ɗaya wato IGP Kayode Egbetokun shi ma abin da yake ta magana kenan kuma ana ta ƙoƙarin ta hanyar kafafun abin nan sadarwa ana ta faɗakar da mutane ana ilmantar da su beli dai duk wanda ya je ba da kuɗi laifi ne wanda ya karɓa mai laifi ne saboda haka a kullum ina gaya wa mutane belin nan duk inda ka je duk wanda ya nema idan ka je ka bayar in an tirsasa maka commissioner of police yana nan ka samu DPO ko commissioner of police ko area commander bayan da za a ce duk a tare a zama guda amma abin da na sani shine bail free ne ba a bada kuɗi ba a bada kuɗi wanda kuma ya je ya bayar ya yi laifi shi ma mai karɓa mai laifi ne idan an matsa maka kullum ina faɗa wa mutane kuma ina ga DPO ina idan ka je ka bayar an tursasa maka saboda kana jin tsoro in ba za ka iya gaya commissioner of police ba akwai sarakuna akwai shugabannin al'ummomi in baka ji daɗi ba ka je ka gaya musu ni a zo waje na kai tsaye insha Allah ba zan bar wanda ya karɓi wannan abin nan ba abinda kullum muke abin nan faɗa akan shi kenan kuma ni har yanzu dai tsakani da Allah babu wanda ya zo gabana ya min kuka cewa an ce sai ya ba da kuɗi inda ma har na ji din na kan kirawo in ji kafin ka ce menene kuma sai ga cewa abin ba hakan bane ba saboda haka kullum muna faɗakar muna tunasar da mutane cewa ba da karɓar kuɗi a magana ta beli ba da kuɗi laifi ne saboda haka idan suka je suka bayar su ma sun yi laifi babu abin da za a yi maka idan ka ƙi in abin da ya kama ne a kai kotu a je a kai kotu ka je gara ka je can in kotu ta abin nan ta je ka dama haƙƙi ne na kotu abin da ya kama in abin ya shafi beli ne menene ita ta san yadda za ta yi amma mu a wurin mu haramun ne karɓar beli saboda haka ina ga mutane ku rinka nisanci wannan abin nan in dai kuna bayarwa in dai ana bayarwa din bare ma ni ba a zo aka gaya mun ba to kamar kuna ɗaure abin gindi ne akwai hanyoyi da zaka bi akwai commissioner akwai DPO akwai area commanders akwai sarakuna ma idan ka nemi abin nan ɗinka aka ƙi sauran ka akwai hanyoyi da zaka bi kullum kokari muke mu ga cewa an mu gyara abin nan ɗinmu mu tabbatar cewa mutanen mu ba su zalunci mutane ba saboda jama'an nan da su ne abin alfaharin mu su muke wa aikin nan idan muka ci amanar su lokaci yana zuwa wata rana ba za mu dawo a cikin aikin ba wata rana za mu bar shi abinda kuma duk mutum ya shuka yana jiran shi zai zo ya girbe shi idan alheri ne ka shuka za ka bar shi a baya yana jiran ka a gaba hakan ma sharri ne ka je kai ka kulla ka shirya yana jiran ka a gaba kuma fata muke ko da yaushe mu kyautata wa mutane da ba za su muke rawa in babu jama'ar wallahi wannan uniform din ma ba za mu sa shi ba su muke wa aiki saboda haka mutane su ci gaba da su fahimce mu kuma su ci gaba da ba mu haɗin kai abin da aka yi maka in baka gamsu ba akwai hanya da za ka bi ko shari'a ce aka yi maka ka ga baka gamsu ba ana cewa mutum kana da damar da za ka ɗauka ƙara in amma abin da maka kai gaba in Allah da za a yi maka kar ka zauna ka ce a'a na baro Allah a'a Allah ma ta ya ka bi haƙƙinka sai in ka rasa yadda za ka yi. To masha Allah ranka da duba da ganin cewa lokaci na hararen mu daga ƙarshe cikin daƙiƙu wani kira za ka yi ko kuma mai fatan ka na ƙarshe ga al'ummar jihar Gombe. Mata na daidai ina godiya al'umma ce wadda yake ta jihar Gombe gaba ɗaya al'umma ce wadda yake wanda ba ma san a yanda zan faɗe su ba amma maganar yabo ne na fata alkhairi mutane ne wanda yake mutane ne masu sauƙin kai masu bin doka masu son jihar su kuma ba sa yarda su ɗaure wani mai laifi gindi ya samu kafa
yanda zai zo rinka tozarta su. Kuma muna godiya haɗin kan da suke bamu, muna son ya ruɓanya. Haɗin kan nasu ne shi yasa jihar take zaune yadda yake, amma ce ta fi kowace zaman lafiya a Najeriya. Haɗin kanta ne da kuma zaman lafiyar da ƙoƙarin da suke da haɗin kan da suke ba jami'an tsaro shi yasa kowa yake sha'awarta. Yanda na zo na samu Gombe State, yanzu Allah ya Gombe ƙara girma take. Duk wanda zai fatan alheri mutane, duk wanda zai zo za ga cewa yana jin daɗin ta. Kuma ina musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara tsare wannan jiha, ya ƙara tsare jihar ƙasar mu baki ɗaya, ya ba mu dawwammamen zaman lafiya da ci gaba. To alhamdulillah, muna godiya ranka ya daɗe. Tattaunawa na musamman kenan tare da kwamishinan 'yan sanda wato na jihar Gombe. A madadin hukumar gidan talabijin na El Shalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai ni Ibrahim Usman wanda aka fi sani da El Shalami da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.